dama ta taɓa furta kalaman cewa sai ta ga ƙarshen ta. Tabbas ta faɗa, amma ba na tunanin Furera za ta iya aikata irin haka. Ban gane ba. Lafiya? Abin da yake naka nawa ne, ba batun boyewa. Menene wannan abu haka? Yi haƙuri kaka. Allah ya ga za a ga nan ba da jimawa ba insha Allah. Wai kin tambayi sunanta kuwa? Wannan yaran ba class ɗinki bane. All these girls are chewing girls. I've told you this several times without number. Zuya ke jimmala jimmai. Shirin Jummai zai fara zo muku akan YouTube channel mai suna EGF Hausa TV wanda ya daidai da 1 ga watan ƙaramar sallah shekara ta 2023. Ai Allah ya nuna mu Jummai tana cikin halin lafiya ko tana hannu mai kyau. Na ne tsakanin ki da Alhaji